A yau Alhamis 29 ga watan Janairu na shekarar 2026 aka buɗe gasar wasan ƙwallon ƙafa ta Rahama Super League. An dai take wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kumbotso United da FC Sani Abacha da misalin karfe 4:30 na yammaci a filin wasa da ke harabar cibiyar matasa ta Sani Abacha Youth Center da kan titin zuwa Madobi a jihar Kano. Daraktan cibiyar matasa ta Sani Abacha Youth Center, Alhaji Yusuf Muhammad Gwammaja, ya ce kwamitin shirya gasar Rahama Super League da cibiyar matasan ta Sani Abacha Youth Center sun yi kyakkyawan shiri don ganin komai ya tafi daidai tun daga yau da aka buɗe kakar wasan har zuwa ranar da za a kammala ta. Ta sunana Yusuf Muhammad Gwammaja, kuma a matsayin wakili na ita wannan santa tamu ta Sani Abacha Youth Center, kuma mu ne masu masaukin baki kuma masu ajiye bakin. Tun daga baki daya a wannan fili za a yi wasannin a gama. Wannan santa kamar yadda aka ga sunanta, santa ce ta matasa. A cewar jagoran shirya gasar Rahama Super League kuma shugaban kamfanin KK Rahama Nigeria Limited, sannan kuma ya neman tsayawa takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, Alhaji Dahiru Rabiu Gwazaye ya bayyana dalilin da yasa aka shirya wannan gasa ta Rahama Super League. Ala hakika ba abin da za mu ce dai mu gode wa Allah, mu gode wa yannan yara, musamman abin sha'awa yana aka fara abin nan lami lafiya, kowa yana muna yana son barka domin samun cikakken haɗin kai da zaman lafiya da aka yi a jihar Kano. Wannan shine dalilin da muka ga ya kamata mu saka wannan kofi na wannan gasa. Harkar ƙwallon ƙafa ta zamanto babbar sana'a a faɗin duniya, kuma hanya ce ta ɗauke hankalin matasa daga ayyukan ta'addanci da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi. Ƙafa ta zama sana'a, saboda haka mun yi ƙoƙari da zuwan waɗannan soyayyar Rahama Super League suka zo da wannan magana, muka yi na'am da ita kuma aka ci gaba da shirye-shirye. Sannan muka ce dukkanin wani abu na tsaro da gurin da za a yi wasan nan da kuma dukkanin waɗansu abubuwa na fili da sauransu za mu bayar da shi, sannan kuma za mu lura da yadda ake tafiyar da wasannin nan. Dukkanin abubuwa da yake haɗin gwiwa ne tsakaninmu da su, to muna ƙoƙari za mu ɗabbaƙa shi kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu ga an yi wasannin nan lafiya, an gama lafiya. Har ila yau jagoran shirya wannan gasa ta Rahama Super League, Alhaji Dahiru Rabiu, ya yi da kokarin da kwamitin shirya gasar ya yi, sannan ya bayyana farin cikinsa na shigowar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf cikin jam'iyyar su ta APC. Barka da zuwa wannan jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar APC. Wannan alal hakika zai kawo haɗin kai da ci gaba wannan jiha tamu mai albarka. Me roƙo ga ƙungiyoyin da ke cikin gasar? Roƙona da su, na roƙon su kowa ya kwantar da hankalinsa, ya ta wasa na ƙwallon kafa abu ne ba fada ba, so kowa ya ƙoƙarinsa don neman nasara, kuma wannan Allah ya bai nasara muna ta yi manna, wannan kuma bai samu nasara muna hakurkurtar da shi, muna roƙonsa a yi wasa lafiya a gama lafiya. Su 'yan kwamitin gasar mai jan hankali a gare su? To irin wannan kokari da aka yi domin haɓaka cigaban matasa, domin matasa su ne al'umma. In ka kalli kadoran shari'a addinin musulunci, akwai gudunmawa ta matasa mai girma wajen za su bayar. To alhamdulillah ina jan hankalin su ƙara kokari akan kowane fanni na cigaba. An tashi wasan ne kunnen doki tsakanin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Kumbotso United da kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Sani Abacha da ci 2-2. Inda kuma Asabar ɗin nan mai zuwa 31 ga watan Janairu za a buga wasa tsakanin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Ciranci United da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Jagora Boys. Sannan a ranar Lahadi 1 ga watan Fabrairu kungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pilas Under 15 za ta gwabza da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Northern Star. Ina dukkanin wasannin za su ci gaba da gudana a filin wasa na Sani Abacha Youth Center da kan titin zuwa Madobi da karfe 4 na yamma.